A yau Aisha ita ce matar da tafi kowa farin ciki a duniya. Na san za ku so ku ji menene musabbabin farin cikin nata. To, musabbabin dai shine a yau ne ranar aurenta tare da ita da masoyinta. Ta saka kyakkyawar riga ja da zinari mai kyalli da ɗaukar ido. Hannayenta kuwa cike suke da lalle mai kyau. Dangi kuwa tare da 'yan uwa da abokan arziki sun taru. Suna ta dariya da tafi, suna ta murna a cikin gurin taron bikin yayin da kiɗan taushi yake tashi. A gurin taron bikin angonta ne Umar a zaune a kusa da matar tashi a gurin da aka tanada domin ango da amarya. Ango Umar yana sanye a cikin shaddar safara mai tsadar gaske. Zuciyarsa tana bugawa da sauri bai san menene dalilin hakan ba. Sai dai yaƙe da ya dage yana ta yi. Murya MC ta karaɗe gurin taron da cewa, "To, a halin yanzu dai muna so mu ga amarya da ango a gaban fili. A domin su fito su nuna mana irin murna da farin cikin da suke a cikin shi a yau." Ta sai ango ya riƙo hannun amaryarsa a domin su bayyana irin farin cikin da suke a cikinsa a yau. Amma bayan ya riƙo hannun nata sun fara takowa, sai kafafuwanta suka fara lankwashewa. Take ta buɗe bakin nata a domin taimawa angon nata bayani akan irin abin da take ji. Sai kawai ta ji bakinta ya ƙara tsawo yayo gaba. Hannayenta ma duk suka sauya. Ko ina gashi ya fara fito mata a jikinta. Da ƙyar ta iya ƙoƙarin yi mawa angon nata magana. A saboda shi hankalin nasa ma ya yi gaba a domin irin murnar da yake ciki a yau ɗin nan. Amma ga mamakinta, bayan ta buɗe bakin a domin ta mai magana, amma abin da yake fitowa daga bakinta shine cike da mamaki kowa ya mai da kallonsa gurin da amarya take. Kwatsam sai amarya ta koma akuya. Duk ƙawayen amarya da kuma sauran matan da suke gurin suka fara tsere a tsakaninsu. Mazan ma kuwa ba a bar su a baya ba a domin su ma kowa ya kama gaban shi. Masu ɗan jarumta ne ma a cikinsu suka ɗan ja da baya cikin razana da tsoro. Mahaifiyar Aisha ko Hajiya Maryam ta faɗi ƙasa sumammiya. Umar kuwa ya tsaya yana kallon akuyar da take a tsaye, inda kyakkyawar amaryarsa ta kasance kafin daƙiƙu kaɗan izuwa yanzu. Umar ya durƙusa a kusa da akuyar, zuciyarsa cike da tausayawa, tare da ɗaukar ƙudurin mayar da ita daidai yadda take kamar da. Idanun akuyar kuwa suka cicciko da hawaye. Ta yi ƙoƙarin ƙara yin magana a karo na gaba, amma abin da ya kuma fitowa daga bakinta shine da sauri sauran surukan su ma suka shigo cikin hall ɗin a domin su ma labari har ya riga ya kai musu. Sun shigo su ma hankalinsu duk a tashe. Sai kaka Bello ne ma da yake da 'yar zuciyar jarumta ya je gaban wani tebur ya ɗauko ruwa, sannan ya zo ya watsa muwa uwa amarya. Firgigit uwa amarya ta farka tana kuka sannan ta ce, "Dole ne mu nemo mafita," ta ce cikin shashshekar kuka. Kakan Umar kuwa ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Tabbas na san wani malamin gargajiya kuma zai iya taimaka mana 100% akan wannan al'amarin." Ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Bello, wato kakan shi Umar ɗin kenan, da sauran 'yan uwan Aisha suka ɗauki akuyar sannan suka tafi da ita. Mutanen gari kuwa duk sai suka bi su da ido, zukatansu cike da tsoro da damuwa. Bayan sun iso wajen bokan, sai bokan ya ce, "Me ya kawo ku nan?" ya tambaya da muryarsa mai amsa kuwa. Umar ya aje akuyar a gabansa sannan ya ce, "Boka, wannan matata ce, ta koma akuya a ranar aurenmu. Muna neman taimakonka akan ka taimaka mana wajen dawo mana da ita daidai." Boka ya riƙe akuyar sannan ya yi nazari akan akuyar tare da sauke ajiyar zuciya, tare da sauke numfashinsa, sannan ya ce, "Tabbas wannan abin da yake a jikinta asiri aka mata." Sai Umar da sauran iyayen nata suka haɗa baki kusan lokaci ɗaya suka tambayi bokan baki buɗe, "Waye shi?" Sai bokan ya watsa wani farin gari a cikin wuta, sai wani shuɗin hayaƙi ya taso daga cikin wutar. Bokan ya lumshe idansa tare da fara faɗin wasu kalmomi, sai kuma ya buɗe idan nasa da sauri. Sai bokan ya ce, "Tabbas wani mutumi ne wanda yake ɗaya daga cikin manemanta." Dukansu suka kalli junansu cikin mamaki. "Wane ne shi?" Umar ya tambaya. Idanun bokan suka yi wani kyalli sannan ya ce, "Salisu." Shiru ya biyo bayan maganar bokan nan. Sai mahaifiyar Aisha ta kurma ihu sannan ta ce, "Lallai biri ya yi kama da mutum. Salisu? Tabbas Salisu shine wanda ya taɓa neman aurenta amma aka hana shi." Zuciyar Umar ta cika da fushi sannan ya ce, "Boka, ina zan samu shi Salisun a yanzu?" Sai bokan ya juya tare da ƙara watsa wani garin a wuta. Hayaƙin ya fara harhaɗe kanshi ya juye sai ya koma siffar Salisun. Yana zaune a cikin ɗaki, da ganin shi dai yana a cikin farin ciki da annashuwa. Sai bokan ya ce, "Dole ne ku same shi a domin wanda ya wannan asirin ne kawai zai iya warware shi." Umar da 'yan uwan Aisha tare da Malam Bello
suka dawo cikin gari da hanzari. Ba su yi wata ba sai suka zarce can gidan Salisu a fusace. Ko da suka shiga ɗakin nasa sai suka gan shi ya tasa kayan abinci kala-kala a gaban shi yana ci cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ko da Salisu ya gansu sun yi mai dirar mikiya haka a gida sai ya ce me kuke so? Me ya kawo ku? Ya tambaya cike da faduwar gaba da alamun rashin gaskiya. Umar ya cafki wuyan rigar shi sannan ya ce ka mayar min da matata mutum a yanzu nan. Salisu ya yi dariyar ƙarya sannan ya ce ni ban san abin da kake magana a kai ba. Sai Salisu ya fara cewa wallahi idan har ba ku fitan min a cikin gida ba to dukkanku ɗaya bayan ɗaya sai na sa an kulle mun ku. Kai baka da wannan arzikin, in ji Umar. Malam Umar ya buga hannunsa a tebur sannan ya ce mun san komai Salisu kuma tabbas sai ka girbi abin da ka shuka. Salisu ya dan firgita a sakamakon ganin da yayi za su iya tara mai mutane idan har bai nemi mafita ba. Sai ya yunkurin guduwa amma sai Umar ya damƙe shi cikin zafin nama tare da tara mai mutane. Ko da ganin cewar lallai idan har bai yi abin da ya kamata ba yadda Umar yake a fusacen nan zai iya mai abin da bai yi tunani ba sai ya ce na yarda zan kai ku wurin bokan domin mu je a warware shi. Nan take suka tafi da Salisun zuwa wajen wani kogo a cikin daji. A cikin bukkar bokan da suka shiga, wani mutum ne mai rufaffiyar fuska a ciki, a zaune a kusa da wata tukunya mai ruwan kumfa a cikinta. Ko da isansu ma wajen bokan, Umar tuni idanuwansa sun cika da hawaye a saboda tsananin zuciya. Umar ya matsa hawayensa. Sannan Umar ya ce mu bokan cike da fushi da gadara, muna so ka karya wannan asirin da kai ne a yanzu a nan. Bokan yayi dariya sannan ya ce ba zai yiwu ba, tare da fara yin wata irin dariya irin tasu ta bokaye. Umar ya jefa ma bokan wata jaka cike da kuɗi a cikinta sannan ya ce idan dai har baka karya shi ba to lallai sai mun ƙona wannan wajen a yau a yanzu a nan wajejen. Take sai bokan ya tsaya cik da dariyar da yake yi sannan ya ɗauki kuɗin tare da mika hannun shi sai wani baƙin gari ya bayyana, ya zuba baƙin garin a cikin tukunyar. Wutar kuma ta koma shuɗiya, gurin ya fara girgiza. Bayan wasu 'yan daƙiƙu sai bokan ya ce an warware shi. Take sai su Umar din suka nufi gida cikin hanzari tare da jin ɗarɗar a cikin zuciyarsu cewar shin da gaske bokan nan yake ko kuwa. Suka yi hanzari suka koma gida. Suna isa gida sai suka tarar da akuyar tana ta makyarkyata, jikinta na rawa, wani farin hayaki ya lullube ta. Lokaci ɗaya kuma kafin kiftawar ido sai suka ga Aisha ta koma mutum. Mahaifiyarta ta kurma ihun farin ciki. Umar kuwa ya rungume ta sosai, hawayen murna na zuba a cikin idanunsa. Amma kwatsam sai wani abu ya kuma faruwa. Bayan Salisu ya koma gida sai ya fara rikida, jikinsa ya juye, kafafuwansa suka koma kofato, bakinsa ya ƙara tsawo, shi ma cikin 'yan daƙiƙu sai ya koma akuya. Take Salisu ya fito a matsayin akuya yana ta gudu da kururuwa yana ihu a cikin ƙauyensu, amma shi ihun da yake yi ba wai umme bane ba, a'a maganar shi ne normal take fita. Ko da ganin haka sai mutanen ƙauyen suka fara girgiza kai tare da cewa lallai duk wanda ya aikata mugunta to dole ne ya ɗanɗana sakamakon abin da ya shuka. Masu sauraron mu fatan kun nishaɗantu, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan da Allah kada ku manta ku following Facebook page din na mu ga nan kuna gani, ku following din mu a TikTok, Instagram da dai sauransu. Nagode, kada ku manta danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zamu ɗora. Nagode masu